Na so irin wannan kyautan. Baba, bari mu yi addu'a. Ka faɗi wannan bayana. Ya Yesu almasihu. Ya Yesu almasihu. Na zo gabanka ka yafe mini zunubaina. Na zo wajenka ka yafe min zunubaina. Ka zama Ubangijina da mai cetona. Na son ka zama Ubangijina da mai cetona. Amin. Bari in addu'a don ka samu warkarwa. Ka kai mun addu'a domin in warke ɗana. Me zai hana Baba? Allah ne mai warkar da mu. Ba na son in warke ɗana. Yanzu a shirye nake domin in tafi in samu Yesu. Bayan mun gama wannan addu'a, bayan awa 3 babana ya mutu. Bayan mutuwansa kuma yana cike da salama da kwanciyar hankali da farin ciki. Babana ya san inda zai tafi, kuma kamar yana tare da Yesu almasihu. Wannan saduwanmu da babanmu ya sa cikin shekarun da abubuwa da sun faru da mu, Ubangiji ya shafe su. Kai fa abokina, kana shirye domin Ubangiji ya shafe zunubanka? Jama'ar Allah, Allah fa mai ta'aziyya ne, mai bege ne, mai aminci, mai gaskiya, mai adalci ne. Allah shine hanya, shine kuma gaskiya, shine kuma kadai ake samun rai na har abada zuwa gare shi. Don haka sai ka shirya, ka tuba, ka karɓe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka. Kana shirye dan wana a wannan lokaci ka tuba ka karɓe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka? Yana shirye, yana kuma sauraron ka. Sai ka kira shi a wannan lokaci, zai biya maka bukatanka, zai sa ka yi nasara cikin rayuwarka. Hali ne ga iyaye su kiyaye 'ya'yansu kuma su biya bukatarsu. Haka kuma baban Muhammad ya yi. Daga baya Muhammad ya bi wata hanya daban. A ganin babansa Muhammad ya isa mutuwa. Ko da shike an ba Muhammad zarafi ya canja tunaninsa, amma lamirinsa bai yarda masa ba. Ya sani cewa abin da ya faru da shi ya fi ƙarfin mafarki. Ina misalin bambancin wannan hoto da muke gani in an kwatanta shi da dangantakar da ke tsakanin Muhammad da babansa da kuma Yesu da Allah. Baban Muhammad ya zartar da hukuncin mutuwa akan ɗansa Muhammad saboda zunubansa da ake gani ya aikata. Allah Uba ya zartar da hukuncin mutuwa akan Yesu saboda zunuban mutanen duniya. Watakila ka yi tambaya, Yesu ya ɓata wa Uba zuciya ne ta wata hanya? Ko kaɗan. A cikin bishara ta hannun Matiyu Sura 3 game da Yesu, Allah ya ce, wannan shi ne ɗana ƙaunatacce na wanda nake farin ciki da shi ƙwarai. A duk lokacin aikinsa a duniya, Yesu bai yi wani abin da ya ɓata wa Ubansa zuciya ba. Saboda haka,
Me yasa ubansa? Yanzu ina magana akan Allah. Don me zai yarda ɗansa ya mutu a bisa giciye kamar mai laifi, har aka yi masa ba'a aka rena shi? Don me uba cikakken mai adalci zai ba da ɗansa marar laifi ga mutuwa, ɗan da ya faranta masa zuciya ta kowace hanya? Dalilin yana cikin aikin da ya kawo ɗan cikin duniya. Ka gani, Yesu bai zo cikin duniya domin ya aika nufin kansa ba, amma nufin ubansa. Kuma nufin ubansa shine ɗan ya mutu domin zunuban mutanen duniya. A cikin bishara ta hannun Yahaya, Sura 3 aya 16, maganar Allah ta ce, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, ya ba da makaɗaicin ɗansa domin duk wanda ya gazgata shi, wato ɗan, ya samu rai na har abada. A wasiƙa ta farko ta Yahaya Sura 4 aya 10, maganar Allah ta ce, ta haka ƙauna take, wato ba mu ne muka ƙaunaci Allah ba, sai dai shi ne ya ƙaunace mu, ya aiki ɗansa hadayar sulhu saboda a gafarta zunubanmu. Allah ya shirya mana hanyar zuwa sama, ya abokina, ba ta wurin kyawawan ayyukanmu ba, ko ta wurin wani aiki na jaruntaka, ba sai lalle ta wurin ruya ko mafarki ba, ko da yake kamar yadda muka gani, Allah yana iya yin amfani da wannan hanyar ya yi mana wa'azin ceto. Tabbatacciyar hanya ɗaya kaɗai zuwa sama, ya abokina, sai ta bangaskiya. Bangaskiya cikin Yesu, kamar yadda Yesu ya ce game da shi kansa, ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai, ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Kana da niyya ka farantawa Allah zuciya? Kana so ka tabbatar da zuwa sama? Idan wannan ne begenka, sai ka sani haka kuma Allah yake begenka. Bari yanzu mu yi addu'a tare, ka karɓi gafarar zunubanka da kuma kyautar Allah ta raina har abada. Ya Allah mai tsarki, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shiga cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Ina yi maka maraba da zuwa cikin iyalin Allah.